da masu angon Umaima ta zam amarya soyayya. Lokacin ku yayi an daura aure amarya. Da masu angon Umaima ta zam amarya soyayya. Ni da fari na sa Ubangiji mamallaki, mai dare da rana ya jalla bani arziki. Zane waƙi ango amaryayo ne ranar biki, yo dubun salati ga annabi shine arziki. Ɗan Amina ɗan Abdullahi gatan saraki, Sada Ali da sabon manzo Habibana, darajar su ne aka yi aure na masoya. Lokacin ku yayi an daura aure amarya. Da masu angon Umaima ta zam amarya soyayya. Ango amarya da ya kuna zo da shawari, shi zama na aure dole sai kun yi haƙuri. Fada masu ango na san ka kana da hankali, yau gashi Umaima ta zan taka kui ayari. Ke Umaima zauna ɗakin mijinki ba garari, ki zama na aure ki yau ibada ki haƙuri. Ni ɗan bashir a bikin ku na doka tambari, kuyi rawa ku juya bikin ku aure akai na ƙauna soyayya. Lokacin ku yayi an daura aure amarya. Da masu angon Umaima ta zam amarya soyayya. Yan uwan ango amarya su ma suna ta murna, iyayen ango gaishe ku kuna ta murna. Iyayen amarya sannun ku nuna murna. Abokan ango a waƙata ni zana gaida, Abdullahi Sama'ila suna ta murna. Ɗan asali Umar Usman suna ta murna. Ga Suraju sarki Cimarai sannan ku kuma, Zugal Goman suma dai suna ta murna. Lokacin ku yayi an daura aure amarya. Da masu angon Umaima ta zam amarya soyayya. Iyayye na ango a yanzu na zo na gaida, Isiya Shafi'u Kanawa suna ta murna. Babban mutum katafila maye mu tare murna. Oga Husaini gaishe ka kana ta murna. Ƙanne na ango zan gaida kuna ta murna. Da Abu da Isa har Isha'u suna ta murna. Abdullahi Nafisa su ma suna ta murna. Ba zan yi tuya na manta ban sa albasa ba, Hajjaji hannu na ganki kina ta murna. Farida Maryam yar kulwa suna ta murna. Hauwa Uzara Balaluba suna ta murna. Lokacin ku yayi an daura aure amarya. Da masu angon Umaima ta zam amarya soyayya. Yanna amarya na zo da baiti dan na gaida, Abu Shafi'u ga Anas ma suna ta murna. Hauwa Utumba na gansu suna ta murna. Abokan amarya zan gaida suna ta murna. Maryam na Hadiza na ga suna ta murna. Sha'awa Fauziya har da Zainab suna ta murna. Yar Husai Suhaila ga Saratu suna ta murna. Iyayen amarya na gaishe ku kuna ta murna. Ɗan ina mi sannun ku, ‘yan Bashir ne ɗan mutan Kalmalo da Inabi. Lokacin ku yayi
lokacin ku yayi an daura aure amarya bada masa angon umaima ta zam amarya soyayya